Baka yanzu an dawo gida. Kanku ta belisi waye wannan? Ta kuma an kwaɓin na mai wannan siyasin ne. Ba gudu a ganyi wallahi. Waje. Wani yau ga wani. Zini da wani abin da ke sana ku tashi wata hukila an ba ka ba wani da zai baka dabbobi. Ku tashi waje. Ahaha, lagon sha kwaya ne. Sannan kuma ala mu gudu mu tashi mu gudu amma kai dai kuma yayin bacci ya zago nan ka tashi ta gida. Ka tashi mu gudu. Wayo kwalwata. Na an ja can uwa da ko ba.